su nika a ibin mai haƙƙina don Allah, kuma ya yi ta rayuwata, ya bari in yi rayuwata don Allah dai. Gaba ɗaya ya haɗa da dangi, ya haɗa ni waɗa da dangina. Wallahi mamata ɗin ka tare da ni. Sai mamata, amma kowa haushi na yakan ji. Wallahi ya cuce ni. Kowa ya tsane ni cikin zuri'anmu, hatta da yanne na wa'anda muke uba guda ya haɗa mu haɗa da su na haƙina. Me ya faru? Wani ne ka suna shekaran mu 4 da shi, 5 ma. To sai shi dai ba da niyyar aure yake tare da ni ba, dan inda niyyar aure yake tare da ni, duk wanda ka zuwa nema na da aure yana cewa in kore ta shi zai aure ni. Duk ya kore ni wa'anda ka suna da aure, kuma ya bata min suna. Kuma har sadaki wani manajan Matrix ya kawo min, ya je ya soke auren, ya kira uwayen manajan ya ce ni ba ta kwarai bace ba, ga su bari ɗansu ya aure ni. Inna manajan ta hana shi ya aure ni, shi kuma ya ce zai aure ni bacin ya aure, yabancin ya ga komi ya wace, shi kuma ya jaye. Sai shekaran jiya mun hito da ni da ƙawata zamu na biki, ya ta kira na ban ɗauka ba. Jiya ma ya kira ni ban ɗauka ba, ya kira ƙawata sai ta ɗauka, ta ce mashi bata san inda nake ba. Kawai mun to gidansu ta rako ni, kawai an tari na kawai shi kenan ya kawo bugunta. Ta juyo bayan ta sai ta ga shi ne ka bugunta. Sai ni ce mitan mashi, kawai ina buɗe baki ya buga kaina ga abin nan, icin bedi, wata inuwa ce wurin icin bedi, nan wurin party office ya buga kaina wurin da icin bedi, kuma ya bi ni yana ta buguna. Ni dai gaskiya ban ma san inda kaina yake ba sai yau da sahi, dan asibiti an kai da niyya. Tun farkon haɗuwar ku da shi, akwai alƙawalin da ya maki na cewa zai aure ki? Sosai ma. To yanzu bayan ya raba ki da dukkanin waɗanda kike so, akwai shi ya ce zai aure ki ne ko kuma dai ba zai aure ki ba? Ya ce zai aure ni, har mama ta ka gaya mu zai aure ni kaza. Amma ni abin da nake tunani cikin raina, ba wai yana so ya aure ni bane dan Allah, kawai yana so ya aure ni ne saboda wasu abubuwa. Kamar annan abubuwa? Saboda ka san an ce in ka san sirrin mutum bai so ka rabu da shi. Shi wani sirri ne kin ka sani ko kuma shi ya san sirrin ki? A zama dai tare da mutum, kaga irin rayuwar da muka yi tare da shi, kaga irin wani nisan yana rayuwa yana ta yadda al'amura ne, ka ba zai so a ce in koma yan aure wani ba. Kuma yana so na da yawa, shi na sa sun ma ba zai iya kwatanta shi ba, so ne na hauka, don kamar ma bai so, don yana iya kashe ni. Yana kashe ki? Don ba wanga an na farko ba, akwai lokacin da ya buge ni har sai da an ka kai wurin in na tai. Kwana na guda wurin in na tai, ko hulkawa ban yi ba. Ni kin kamar a lokacin buge ki? Wallahi babu abun da na kamar shi. Shi dai kawai muradi ne ga in hita, ga in yi ƙawaye. Shi kawai muradi ne ya zama shi ya ƙawata mace, shi ya ƙawata namiji. To akwai kila kina abokai maza da ma, ko in ce kina abokai ƙawaye mata, su kuma kila maza tun da an ce mace mata aure ba allura ce cikin ruwa mai rabo ka ɗauka. Ni ban da abokai maza, saboda duk wanda ma ya ji an tsoro na yin kai. Saboda me ka tsoron ki? Saboda ɗan iska ne, yana iya ma kowa rashin kunya. Don akwai wanda ya tauba kashi nan bakin bebeji, shagon da aka sai da kayan shisha, shagon Habibu, shagon da aka sai da kayan sanyi. Kawai daga ya ce mu sai bace wani ciyaman na Motogate wanda an ka yanke in na tai da kanne ne. Yana gani na kawai daga cin min sai bace ya kafa bugu ne, duk sai da ya ji mai ga idanu. To bayan kin ga yana maki irin waɗannan abubuwan tun farko, akwai wani yunkuri da kin kai kila nake raba tarayya ko da shi, ko kuma
ki ga cewa kin jawo hankali ne kila abubuwan da ya kama wasu akan kiya bari? Wallahi duk abun da ya min duk ne yunƙurin in rabu da shi, ko na ce zan rabuwa da shi ko na rantse na ce na rabu da sa abun da ya saba, kawai sai dai in ga na koma ina tarayya da shi, kuma ni karan kaina ba da son raina ba. Don ni karan kaina na tsane, don mutane da yawa su da dama abokaina za su zauna su ci min ta bane. Ba sa'ata ba ne, ɗan siyasa ne, ɗan wasan siyasa ne, in duba gidan da na hito, in duba martaban mahaifina. Yanzu in mahaifina na raye ina iya soyayya, mahaifina na iya bari su gina aure na, kuma su kama ce min ba aji na ba ne, jahili ne bai da hankali, wani nake mai ilimi bai kamata in yi datin da shi ba. Kowa abin da ya gaya min kenan, ni karan kaina ba da son raina naka tarayya da shi ba, Allah ya sani. A bugun da yammaki yanzu na ƙarshe ni kin kamai? Wallahi ko ni ban mai ba. Yanzu ma waya ta a duba a gani akwai kira ya fi kira 100 da ɓoyayyen namba da namba ta yi da ta sata sai na ina zai ganni. Gashi na miyar sanyi na ta bugu ne, ban so ne ban ƙauna ce ban canka mai ba.